Abin da ake so a mai da hankali a kansa a cikin watan Ramadana guda 10 ne. Na farko dai shi kansa azumin ya kamata mutum ya tsaya ya inganta azuminsa, ya yi shi da ilimi. Na biyu sallah, musamman sallar tarawihi da sallar asham da sallar farilla a jam'i da kuma sallar rawatib da ake kafin farilla da bayan farilla. Na uku shine ciyarwa. Lalle ciyarwa tana da muhimmanci, ko da kosai ko kunu ko dabino ko ruwan sanyi. Lalle kowa ya kokari ya kuma ya bada gudunmuwa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi za a ƙara masa kamar yayi wani azumin ne. So in ka ci da mutum 10 azumin ka ya zama 11. Sannan na 4 ana so mutum ya mai da hankali wajen shiga itikafi in yana da hali. Na 5 neman daren lailatul qadari. Na 6 abinda ake so a mai da hankali a kansa a cikin wannan wata shine yafiya. Kada mu kuskura mu shiga wannan wata akwai wani yana jin haushin wani. A yafewa juna saboda gafara ake nema. Na 7 ana so a shagala da karatun Qur'ani, kuma dama a cikin watan aka saukar da Alƙur'ani. Na 8 ana so mutum ya shagala da addu'a, domin muna da lokuta guda 60, lokacin sahur da lokacin buɗe baki da lokacin da ake cikin azumi ana amsa addu'a. Da haka kowa ya wa kansa addu'a, ya wa iyalansa addu'a, ya wa 'ya'yansa addu'a, ya wa matansa addu'a, ya wa ƙasarsa addu'a, ya yi wa al'umman nan tamu gabaki ɗaya addu'a a samu zaman lafiya da kuma ingancin tsaro. Sannan na 9 ana so a sada zumunta. 'Yan uwa da dangi da aka yanke ba a hulɗa, to a zazzagaya a sada zumunta, domin sada zumunta a watan Ramadana tana ƙara arziki kuma tana ƙara zaman lafiya. Sannan kuma na 10 ana so mutum ya koyi tausayi, wanda zai fitar da shi cewa nan gaba tunda ka yi azumi in ka ga mutum yana cikin yunwa ko yana cikin fatara ko yana cikin wahala, to ka riga ka koya daga azumi cewa za ka iya ba da tallafi ko gudunmawa domin ceto masu jin yunwa da masu jin kishirwa. Amma wasu malamai suna cewa da yin umara a cikin watan Ramadana da kuma ciyarwa a cikin watan Ramadana, waɗannan abubuwa guda biyu duka ayyuka ne masu lada. Wanda ya yi umara a cikin watan Ramadana kamar sun yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ciye kuma da mai jin yunwa za su shiga aljanna tare da manzon Allah, wato kusa da kusa. To kaga kowanne aiki ne mai lada. In mutum yana da halin da zai iya haɗa biyun, ya yi umara kuma ya ciyar da masu jin yunwa, to ya samu lada biyu. Idan biyun ba za su haɗu ba, iya kuɗin kenan, to ka sai kayan abinci ka rabawa masu jin yunwa, ya fi ka tafi umara ka bar maƙotanka suna cikin yunwa da fatara.